rige-rige ba an dawo kan manya shine yace walam yadlub uluwal qadari babu wani mai neman wani kujera maɗaukaki fiha a cikin wannan duniya babu wani mai neman kujeran shugaban ƙasa ko gwamna ko kansila ko ɗan majalisa wa izzan nafsi tare da girman jikin nan nashi da wannan faran-faran ɗin nashi da wannan kyautan nashi da wannan san mutanen nan wallahi babu wani mai neman irin wannan kujeran illa kullu ɗagin sai dai dukkanin azzalimi mai ɗagawa ba zai fito ya tsaya dan neman wannan kujeran ba sai an rubuta masa duk abin da zai yi na zalunci ku tsaya kuma ku zaɓe shi dan kun ga taliya ko wani abun ina wa inna lan nafisa idan ya samu wannan zaɓaɓɓiyan kujeran wato shine idan aka zaɓe shi ya ci minal ma'ali na daga cikin kujeran nan maɗaukaka kansila ne shugaban ƙasa ne ɗan majalisa ne ko kuma sarki ne la ilaha illallah to fa daga wannan lokacin ana zaɓen shi ɗibul masagi abinci mai daɗin haɗiya walaysa li mulkiha ba zai zamanto a cikin wannan mulkin nashi ba idan da shinkafa 1000 ne yanzu zai mai da ita 2000 ko 3 Allah ka kiyaye mu sannan kuma ɗibul masagi abinci mai daɗin haɗiya shi kanshi walaysa li mulkiha bai zamanto a cikin mulkin nan nashi ba shi kanshi ba zai samu daman cin abinci yanda ya dace ba la ilaha illallah iza balagal muradu yakin da ya isa wato ya samu wannan muradin nashi ya samu wannan kujera ulan ya ɗaukaka gashi da sojoji da 'yan sanda wa izzan kuma ya buwaya yana tafiya yana takama duk ya manta wannan wahalan da kuka yi na zaben nashi a bi shi ana kaza kaza tawalla sai ya bada baya kaga kaman ba shi bane aka hada mai kudin wani mahalla yana mai kaurace ma mutane su waya kofar gida ku leka min ba zan fito ba su wa'innan kawai saboda sun zabi mutane sun zo suna ta maula abokai fa za ga yana gaya ma haka ba ma kan waɗanda ma suka zabe shin ba ma albalagi tare da isa wannan kujeran nan kuma karin magana ne zai yi a da a yanda shugaban nan yake ka kasirin wato kaman gida ne kaman gini ne wanda hafatahu katangan shi katta dama hakika ta ruguza a da kenan iza saral bina'u wanda a da ko gidan nan ya kasance gini ne ilal faragi wato a kammale a gine shine ilal tamami amma yanzu aka ga baki ɗaya ya sanja wannan littafin a cikin shekara 2000 kaɗan ne babu amma kuma yake cewa aqulu ina mai faɗa muku wa qad ra'aita muluka asri haƙiƙa naga masu mulkin zamani na kun ga fa a lokacin duk wani mai mulki gida yake bi yana raba abinci baya yin bacci sai garin nan duka an koshi naga yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yace ala ku saurara la yabgi babu wani mai neman wannan kujeran na shugaban ƙasa ne ko kuma sarki ne ko gwamna ne ko kansila ne ko dan majalisa babu mai neman wannan kujeran kuma har ya samu illa kullu ɗagin sai dai dukkanin azzalimi mai ɗagawa wanda an riga an rubuta masa abin da zai yi